الحمد لله حمدا جامعا لسائر وجوه المحامد وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. wannan gajeren takaitaccen jawabi da zan yi a asali a hakika za a iya cewa babu bukatansa, domin ƙila akwai shahwatul khafiyya ta kara kai wanda shehunanmu kuma suke tarbiyyarmu akan gudanta. Allah Ubangiji ya fi mana idan akwai ta, amma tausayi ga ɗumbin masoya da sauran al'umma wanda jawabin da na yi ya shigar da ya haifar da kace na ce mai yawa a tsakanin wannan al'ummar ta sayyidina Rasulullahi sallallahu Alaihi wasallama a bar tausayi, wanda ya kamata matsalolin da ke gabanta sun ishe ta. Ba al'umma ce da ya kamata a ƙara mata matsaloli akan matsalolin da ke gabanta ba. Don haka ina neman afuwa na mutane kashi uku. Kashi na farko, shehunnai da malamai da abokai waɗanda suka roƙi don Allah kada na tanka akan dukkan abubuwan da ake faɗi ko za a faɗa wanda mutane suke yi. Haka kuma suka yi umarni da a roƙi masoya da 'yan uwa su ma kada su tanka. Allah ya sani na ya ƙoƙarin imtikalin umarninsu, kuma duk waɗanda na sani suna tankawa masu irin waɗannan maganganu na sanar da su saƙonsu. Ina keɓe manyan malamai irin su Sheikh Abdullahi Uwaisu da abokina Profesa Kabir Yusuf Hamdani da Sayyidi Abubakar Maɗatai da Injiniya Bashir Adamu Aliyu da Sheikh Algoni Ayub Karamsami da wasunsu waɗanda suka kira ni suka roƙi, wasunsu sun roƙi a yi shiru, wasu kuma sun roƙi ƙarin bayani akan abubuwan da suka ji. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Ina ba su haƙuri akan wannan jawabi da zan yi gajere takaitacce ƙwarai. Kaso na biyu, masoya daga dukkan jama'un addinin musulunci ko waɗanda ake kira ƙungiyoyi. Almajiran Shehu Tijjani radiyallahu anhu, matasa haziƙan malamai daga sauran ɓangarori har da ɓangaren izala da salafiyya da dukkan sauran ƙungiyoyin addini wanda suka fito da nufin kare al'abdul haƙir ko a ce kare matsayin da na tsaya, domin ba abu mai muhimmanci addini ba shakhs ba ne, ƙadiyya ce. Allah ya saka musu da alkhairi da jajircewansu akan mawaƙif ɗinsu, wanda lallai ya nuna mana cewa wannan abin ya nuna cewa a ƙasarmu an fara samun mutane wanda suna neman hujja ne ba tare da kula da wane ne ya faɗa ba. Suna neman gaskiya ne, su riko da wannan gaskiyan ba tare da damuwa da wace ƙungiya mai faɗin wannan gaskiyan ya fito ba. Wannan abin alfahari ne, abin a jinjina masu ne, abin a gode masu ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya yawaita mana masu neman gaskiya ba tare da kula da ɓangaranci ko ɓangaren da mai faɗin wannan gaskiyan ya fito ba. Jama'a ta uku, kaso na uku, su ne 'yan uwa su ma waɗanda a iya ƙoƙarinsu da fahimtansu suka ga akan kuskure al'abdul faqir yake, suka yi ƙoƙarin raddi gare shi gwargwadon niyoyinsu. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mafi sanin niyya. Su ma ina gode masu da irin nasu ƙoƙarin, kuma ina ba su haƙuri na kalmomi da suka ji ƙila marasu daɗi daga waɗanda suka yi masu hudud. Muna fatan su yafe waɗannan irin maganganun da suka ji, kuma su ƙara ƙoƙari. Yana da kyau ƙwarai
almajiran ilimi su ci gaba da tattauna matsaloli ba tare da damuwa da shakhsiyya ba, da tattaunawa na ilimi da ƙoƙarin isa zuwa ga abin da ilimi zai shiryar da mu zuwa gare shi. Matsaloli guda biyu a cikin jawabin da na yi wanda suka haifar da rashin fahimta suka sa sati guda ake ta cece kuci a social media. Su ne na farko faɗin da na yi cewa ba na sauraron wancan malamin mai sakin baki a janabin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da mabiyansu na ƙwarai. Ba na sauraron sa, don haka abin da na saurara daga cikin irin waɗannan maganganu masu zafi bai wuce minti 2 zuwa 3 ba. Wannan baya nufin ban san mafi yawan abubuwan da yake faɗa ba. Mafi yawa ina ji daga bakin 'yan uwana almajiran ilimi da 'yan uwa masoya, kuma da yake an yi shekaru ana masu hudud. Akwai 'yan uwa na tare da ni wanda na san hudud ɗinsu gare shi, irin su malam Abul Fathi Muhammad Athani, irin su malam Salih Abubakar Kaura wanda yake rubutu a rubuce, uwa uba irin su malam Abubakar Maɗatai, wanda kuma daga baya-bayan zaman da aka yi da shi na fahimci akwai wasu ma daga sauran ƙungiyoyi na addini wanda su ma suke irin wannan ƙoƙarin ƙwarai wajen raddi gare shi. Na ji maganan mafi yawan waɗannan da abubuwan da suka rubuta a kansa, wanda a kan abin da kunnina da kuskure ya ji daga wajensa kai tsaye, da abin da duk waɗannan malaman da na ambata na ji daga wajensu a cikin rudud da suke masa, na fahimci cewa ƙoƙari yake yi ya kare janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, amma a kan ɓata. Don haka na kore ridda a kansa. Zatona maimakon a dinga damuwa da minti 3 kaɗai na saurara, wanda na tabbatar na ji abu da yawa amma ba kai tsaye ba, wanda ƙila an haɗa ya kai awoyi masu yawa. To maimakon a shagala da wannan, da abin da ya kamata da almajiran ilimi shine sai su ce to abubuwan nan da ka ji ba su kaɗai ba ne, ga kaza da kaza wanda ba zai hau wato ma'aunin da ka aje ba, na cewa ƙoƙarin kare janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne sai ya rika tuhuman sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ma'abuta malaman hadisi da sauran ma'abuta riwaya. To sai a ce a'a ga wani abin da yayi wanda yake sabanin wannan. To in muka ji wannan sai mu duba a gwargwadon karamin ilimin da Allah subhanahu wataala ya bamu, idan ya hau ma'auni na cewa wannan ridda ne, to shikenan sai mu ce wannan mun yi kuskure, abin da muka ji a baya bai kai ba mu ji wannan ba, da mun ji da ba mu yi wancan hukuncin ba. Ɗaya daga cikin uwa da muka tattauna ya kawo maganar cewa idan mutum ya yi da'awan cewa wani ya faɗi magana na ridda, wanda yake magana ne a cikin ashifa na Al-Qadi Iyad, sai kuma ya tabbata wancan mutumin bai faɗa ba, to shi maganar da'awar riddan za ta koma kansa. Wannan magana ce wajihiya kwarai, to amma magana ce da take magana a babin riwaya ba a babin ilzami ba. Dama a babin ilzami ai shi wani dama zai yi inkarin faɗi, domin shi abin da yake yana ilzami ne cewa abin da kuke faɗin nan abin da kuke nufi kenan, ya sha bamban da babin riwaya. So haka ina ganin wancan magana ta Al-Qadi Iyad mai ƙarfi ba za ta hau a wannan wajen ba. Matsala ta biyu da take haifar da cece kuce har yanzu shine cewa na akwai propaganda cikin abin da ake yi. Abin da nake nufi da propaganda a takaice shine cewa ƙoƙarin tuhuman shi Malam Abdul Jabbar da cewa yana zagin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, alhali kuma yana zagi ne da ɓatanci ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda da'awan kare manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Abinda nake nufi da propaganda kenan, amma na ƙare ko a wancan jawabin nawa da addu'a na alkhairi da fatan alkhairi ga waɗanda suka miƙe domin kare janabin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama da kare sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga waɗannan malahida da abubuwan da suke aikatawa
wato daga malahida da irin maganganun da suke yi na ɓatanci a cikin addinin musulunci da cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan jawabi ne domin ƙara bayani. Idan ya yi amfani mun gode wa Allah, amma na san wanda dama ya ƙi domin ƙiyayya ko domin wani dalili, to shi jawabi na ba zai taɓa amfaninsa ba. Abin da zai amfane shi ne addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya shagaltar da mu da shi. Watan Allah ya shagaltar da mu gaba ɗaya, da mu da masu zagin namu, da Allah ya shagaltar da mu da Allah, mu shagala da Allah subhanahu wa ta'ala, mu ƙyale. Babban hasara ce shagala da bayin Allah da barin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ubangiji ya shagaltar da mu gaba ɗaya da Allah. Allah ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ɓata ne, ya ba mu ikon guje mata. Allah ya ƙara mana soyayyen sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi